budurwa mai aman wuta wadda a duk lokacin da ta fusata to wannan aman wuta fa ko ta yi niyya ko ba ta yi niyya ba sai ya fito. Ku biyo mu domin jin yadda wannan budurwa ta kasance a cikin wannan tatsuniya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. A can da akwai wani ƙauye a can yammacin Afirka wanda ake kira da Laraba. Laraba ya kasance ƙauye ne wanda yake cikin tsakiyar wasu duwatsu, wanda duwatsun nan an yi imani da cewa duwatsu ne wanda suke ɗauke da wani gagarumin asiri, wanda asirin ya kasance a cikin kawai wannan ƙauye yake gudana. Haka zalika kuma a cikin dai wannan ƙauye akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Ladidi. Ladidi ta kasance budurwa ce mai kyakkyawan hali wanda duk mutanen wannan ƙauye suna yaba halinta, domin halinta ya kasance mai kyau ne kuma da nutsuwa, ga ta kuma yarinya ce mai taushi. Ladidi ba ta da abokin gaba saboda mutanen garin nan sun yi imani da cewa Ladidi mace ce mai son zaman lafiya da kuma son taimakawa mutane. Ta kasance tana yi wa marayu addu'o'i, kuma ta kasance tana da wani abin al'ajabi wanda a duk lokaci da wani mutum mai damuwa ya zo kusa da ita ya zauna, to tabbas fa wannan damuwa tashi sai ta bar shi, domin wannan baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan yarinya mai suna Ladidi. Amma sai dai kun san cewa jama'a, bayan da za a yi mutum duk wannan kyakkyawan halayen nasa ya kasance ba shi da wani naƙasu a cikin rayuwa. To ita ma Ladidi ta kasance a cikin wannan naƙasu, wato ta kasance tana da wannan naƙasu na rayuwa. To ba kuma bane naƙasinta face shine Ladidi ta kasance akwai wani babban asiri da take da shi, ko kuma in ce sirri wanda ba wanda ya san shi sai mahaifiyarta, wato tsohuwa ce wadda ake kira da Hajiya Umma. Wannan naƙasu da Ladidi ta kasance tana da shi shine a duk lokacin da wani ya ɓata mata rai ko kuma ya fusata ta, ko kuma hakurin ranta ya ɓaci, to Ladidi fa takan iya yin aman wuta. Kamar me aman wuta? Kamar ya Ladidi takan iya yin aman wuta, wato kamar jegari a cikin daji wanda ransa ya ɓaci ko kuma aka ɗauke masa yaransa. Ya kasance wannan sirri na Ladidi bai taɓa bayyana ba sai lokacin da Ladidi ta cika shekara 13, wato ta fara girma kenan. Lokacin da wannan sirri ya bayyana shine kuwa akwai wasu yara lokacin da Ladidi ta jiyo itace a cikin daji, sai suka tare ta a hanya suna ta yi mata dariya. Ita kuwa Ladidi ko biya musu ba ta yi ba, haka Ladidi ta ci gaba da tafiya. Yaran nan ba su dakata ba, suna ta bin Ladidi, suna ta yi mata dariya, suna tsokanarta, suna ce mata. To yaran nan suka ci gaba da cewa Ladidi ina mahaifinta, ba ta san cewa idan ba ta da mahaifi a duniya ba ta da amfani. Ladidi sai da ta jura wannan magana har sau 3, amma daga ƙarshe zuciyarta ta ƙona matuƙa kuma ta fusata. Da ta buɗe baki ta yi kuka, sai ga harshen wuta ya fito daga makogaranta ya ƙona bishiyar da ke kusa da su. Yaran suka firgita suka gudu suna ihu suna ta kuka. Haka Ladidi ta sume a wannan guri ta faɗi. To kun ji da yanda wannan sirri ya bayyana a jikin Ladidi. Haka dai ta ci gaba da yi a duk lokacin da ta fusata, sai wannan abu ya bayyana a jikinta, wato aman wuta. To batun daga wannan rana mahaifiyar Ladidi, wato wannan tsohuwa wadda ake kira Umma, ta rufe ta da sirri, ma'ana ta ɓoye wannan sirri wanda ya danganci Ladidi. Tana yi mata horo da addu'o'i da kuma koyar da ita yadda za ta rike zuciyarta domin kada ta cutar da mutanen wannan gari. Ladidi ta koyi yin shiru kamar yadda mahaifiyarta ta koya mata, kuma ta koyi rike zuciyarta, ba kowane abu ne zai bata mata rai ba. Kuma ta koyi yin nishaɗi, wato takan yi wasa ita kadai, domin ita kanta ta san idan ta fusata abu baya yin kyau. Amma duk da haka a cikin wannan gari na Laraba ba a rasa masu ƙoƙarin tsokanar Ladidi ba. To jama'a, kun dai ji yadda Ladidi ta samu asalin wannan asiri. Domin bibiyar mu dangane da wannan ƙarashen labari,
muna so ku ci gaba da bibiyan mu ta hanyar danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Shekaru suna ja, Ladidi ta girma, ta zama babban mace, wato ta zama mace mafi kyau na cikin ƙauyen nan, wato ta fi sauran matan ƙauyen nan gaba ɗaya kyau. Kowane saurayi yana so ya aure ta, amma Ladidi ba ta amincewa da kowa saboda ta san akwai hatsari a jikinta, wato ta san cewa idan ta fusata tana yin aman wuta, wanda ta san ma'amalar aure dole zo mu saba ne, zo mu daidaita. Ita kuma ta san koyaya ta fusata, a lokacin da ta fusata takan yi aman wuta ta kone komai da ke gabanta. Mahaifiyarta ce kawai take iya dakatar da ita da wannan aman wuta. Amma ya kasance akwai wani saurayi da ya zo daga birni mai suna Salim. Salim ya kasance ɗan jarida ne wanda ya zo cikin garin Laraba domin ya bincike kan wasu tatsuniyoyi da suka danganci al'ada. Tun daga lokacin da ya ga Ladidi sai ya mata magana, domin ya ji an ce akwai wani abun mamaki da take ɗauke da shi a jikinta. Salim ya fara yi mata magana, yana ba ta dariya, yana ƙoƙarin shiga zuciyarta. To, kun san mata da rauni, haka Ladidi ta ringa yin ƙoƙarin ta guje masa, amma ina, daga ƙarshe zuciyarta sai da ta fara karkata a gare shi, tana jin kamar tana santa, amma duk da haka tana tsoron faɗa masa gaskiyar da take ɓoye a cikin jikinta, duk da ta san duk wanda ya ji wannan abu ba lallai ya ƙara zuwa inda take ba. Sai wata rana kwatsam wani rikici ya tashi a cikin wannan ƙauye mai suna Laraba. Wani mugun mutum ne wanda mutanen garin suka mai lakabi da Malam Mudi. Malam Mudi ya kasance mutum ne azzalimi wanda yake so ya kwace filaye da kuma gonakin mutane da ke cikin wannan ƙauye na Laraba da ƙarfin iko da kuma zallar zalunci. Lokacin da ya tashi yin haka, sai da ya tattara gungun 'yan daba mugaye wanda ba su da imani, sannan ya fara cin zarafin mutane. Mutane kuwa sun kasa yi masa magana saboda ana tsoronsa, kuma a lokacin ya tattara 'yan daba wanda su kashe mutum ba wani abu bane a cikin wannan ƙauye. Duk da wannan gari ya kasance ƙauye ne, babu jami'an tsaro a ciki, kowa yana tsoron yin fito na fito da Alhaji Mudi, domin ya tara gungun 'yan daba wanda su kashe mutum ba wani abu bane a gurinsu. Salim, wanda ya kasance wayayye ne kuma ya zo daga birni, wanda bai saba ganin a yi zalunci ba saboda ya kasance ɗan jarida ne mai gaskiya, shi kaɗai ne ya tsaya ya ƙalubalanci Alhaji Mudi. Amma kafin ya yi wani abu, wani katoton ɗan daba ya buɗe baki ya mare shi a gaban jama'a. Ladidi ta ga wannan abin, hakika zuciyarta ta ƙuna kuma ranta ya ɓaci matuƙa, don ta tuna an yi taɓa yi wa mahaifinta wannan abu a cikin ƙauye kafin ya rasu. Nan take Ladidi ta fusata saboda abin da yake iya fusata ta, face ta ga an yi wani abu da ya taɓa dangantakar mahaifinta ko kuma a yi magana ta ɓaci dangane da shi, domin ta kasance ita marainiya ce kuma ba kowa ba ne ya san mahaifinta a cikin wannan gari sai tsofaffi wanda suka daɗe a cikin wannan ƙauye. Kafin mutanen garin nan su ankara, sai aka ji Ladidi ta yi ihu. Daga bakinta wata wuta ce, ko kuma in ce muku wani harshen wuta ne ya fito ya kama hayaƙi. Akwai wata bishiya da ke gefen cikin wannan ƙauye, ya kama ta ya cinye ta sai da ya ƙone ta ƙurmus. Me za mutane za su yi? Mutane suka firgita suka sa gudu, wasu suka faɗi suna sujjada suna neman tsari daga Allah. Alhaji Mudi mai zai yi face wasu sumbatu. Lokaci ɗaya aka ji sa ya fara cewa, kai, wannan ba mutum ba ce, aljana ce. Ta ringa yin dai sumbatu irin wannan. Amma Salim duk da tsoro ya tsaya ya ce, Ladidi, ki tsaya ki saurare ni, wannan iko da yake ɗauke da shi ba don ki hallaka mutane ba ne, don ki kare su ne. Jin wannan magana sai Ladidi ta rufe bakinta, sannan kuma ta linshe idanta. Wutar ta tsaya cak kamar ba ta taɓa fitowa ba. Mutane suka tsaya suna kallon abun mamaki, wasu kuma suna kallon abun tsoro, wasu kuma suna kallon abun al'ajabi. Haka dai kowa ya ringa irin wannan kallo dangane da Ladidi. Daga wannan rana ƙauyen Laraba
ya fara kallon Ladidi a matsayin wata baiwa daga Allah wacce aka ɗora mata alhakin kare su daga zalunci. Salim shi kuma ya fara kusantarta, yana nuna mata cewa ba la'ana ba ce a jikinta, sai dai wani nau'i da take ɗauke da shi. Haka aka ci gaba da rayuwa da Ladidi a cikin wannan ƙauye na Laraba, kuma ta zama babbar jaruma da ake ji da ita a cikin wannan ƙauye na Laraba. Haka ta ci gaba da yi a duk lokacin da Ladidi ta fusata. Wannan aman wuta fa dole sai ya fito, amma a daidai lokacin da ta fusata, idan ta kwantar da hankalinta, takan zama kamar farin wata a cikin dare na bazara. To jama'a, wannan labari kun ji abin da yake ɗauke da shi. Domin jin ra'ayinku dangane da labarin nan, muna so ku ajiye mana a comment section.